Assalamu alaikum, barka da warhaka jama'a. Yanzu za muku magana ne game da yadda za ka yi translating na kaman survey muka ce a website ɗin survey kamar mai amfani da Mobiworks. Do dai ba survey ko kuma in ce lokacin da zan yi aikin survey ɗin ban samu survey ba, amma dai ku samu damuwa za mu yi amfani da wannan. Ko kuma ga yanda ya fi sauƙi, saboda nake ga yanzu kamar dai ba survey yanzu bari muku magana yadda za ku yi translating ɗin kowane kalma ko kuma page zuwa yaren ku na Hausa ko kuma yaren da ka sani. Abu na ɗaya shine za mu shiga wani portal. Yanzu bari mu shiga portal ɗin nan. Mun shiga portal ɗin nan. Yanzu kun ga portal ɗin nan dai portal ne akan bayani call for African Federal Government Bursary Award. To kuma muna so mu maida shi yaren Hausa saboda ba ma jin Turanci ko kuma mun fi gane yaren Hausa. Shine yanzu abin da ɗaya da za ka yi shine sai ka je wannan gun da kuka ga na ja shi, wannan wajen aro ɗin mai ɗigo guda uku. Ɗigo uku nan sai ka taɓa wannan ɗigo uku. Bayan ka ɗaga ɗigo uku sai ku duba ƙasa, za ku ga wannan abin da ake kira da translate. Kun ga wannan translating, sai ka shige shi. To bayan ka shiga translate sai ku duba saman nan, za ga wani abu da na yi cycle ɗin shi gashi nan kamar noti. To idan ka shiga wannan abin kamar noti, to zai nuna maka kuma wani abu da gan shi gashi nan, sai ka shiga wannan more languages. To amfanin shiga wannan more languages din shine zai baka daman zaben yaren da kake so. Ga yarurruka da dama, to ni dai yaren da zan zaba shine yaren Hausa. Ga yaren China, ga Albania, ga sunan Armenia, ga sunan dai, amma ni yaren Hausa nan zaba shi saboda shi nake so. To abu na ɗaya da zan yi shine sai in taɓa kan yaren Hausa. Kun ga da na taɓa kan yaren Hausa, yanzu kun ga duk maganar ya koma zuwa Hausa. Yanzu kun ga kira don aikace-aikacen kyautar gwamnati, gaga to haka ne. Kun ga gashi nan dai duka yaren ya koma zuwa Hausa. Kun ga kyautar basari kaza, to duka haka ne. Shine yadda za ka yi ka maida shi zuwa yaren Hausa. Duk yaren da kake so, ba lallai Hausa ba, wanda kai ga ya fi maka daɗin karantawa, to shine yadda za ka yi translating kenan. Ko kuma a misali kuma idan kalma ce ka gani akan Facebook ko kuma Twitter wanda ba za ka iya translating haka ba saboda wannan yana a web page, sai ka rubuta sai ka rubuta translate English to Hausa. Translate English to Hausa. In kai danna translate English Hausa, zai nuna maka wani abu kamar haka. Kaga nan gun da na cycle akwai English, nan kuma akwai Hausa. Wannan na farkon da kuke gani shine yaren da ku kwafo kenan a Facebook ko kuma a wani abu. Wannan kuma shine yaren da kake so a maka translating zuwa wanda zaka iya karantawa kenan. To masalam, sai ka je Facebook. In ka ga wata kalma ko kuma dictionary, bari mu shiga. Sai ka je Facebook. Okay, sorry. Sai ka je Facebook ko kuma Twitter. Duk kalmar da ka gani ta Hausa ta menene? Amen. Duk kalmar da ka gani dai already ban gani komai bane, amma ina zuwa. Duk kalmar da ka gani ta Turanci sai ka paste ɗinta a nan, to za su rubuta maka shi. Yanzu a misali bari mu rubuta patient mai haƙuri. Kun ga patient, kun ga ya mun ga patient. Na rubuta patient ta Turanci, sai mun translating zuwa mai haƙuri. To haka za ka iya translating komai da ka samu, ko kuma komai da a misali idan step na biyu nan kenan, komai da wanda baya cikin website kenan, yana application, sai ka sa shi an je mai da maka zuwa yaren da ka sani. Sauran kuma na baya kuma shine za ka yi in survey kake komai, za ka maida shi zuwa Hausa. Wanda bai gane ba sai mun aje mun magana a comment section. Ma'asalam, bye.